istaqdimil jawwal malai ce kai amfani da wayarka wani ka san ko wannan kwanaki 10 to ga matsayin su a musulunci. Falalan da waɗannan ini 10 suke da shi sun fi falalan da kwanaki 10 ƙarshen ramadana suke da shi na alkhairi da albarkatun da ake samu. Ga hadisan da annabi ya magana a kansu, babu wani aiki da Allah ya fi so ya ga bawa ya aikata da aikin alkhairi da ya fi matsayi a gun Allah kamar a waɗannan kwanaki 10. Mali ce ko ta hanyar wayan ka yi amfani da shi domin tunasarwa za ka samu sakamako a wajen Allah. Awil barid electroni ko kuma ka yi amfani da email ɗinka litanfiri zalika domin ganin ka zartas da irin waɗannan nasihohi da kuma tunasarwa. Wal amru bil ma'ruf, umurni da alkhairi, wan nahyu anil munkar, hana munanan ayyuka min a'malir rusul, yana daga cikin ayyukan manzanni. Wa huwa min sifatil mu'minin, yana daga cikin sifar mu'minai. Wa kisalis salihin, kuma ɗabi'a ce ta salihai. Wa huwa min asbabit tamkin fil ardi, sannan yana daga cikin sabubba da suke sa musulmai su samu tabbatuwa a bayan ƙasa. Wa min asbabin nasar, yana daga cikin hanyar nasara a cikin rayuwa. Wa min asbabi daf'il uqubat, yana daga cikin sabubba na tunkuɗe dukkan wahala da kuncin rayuwa da kuma azabobi da Allah ke azabtar da bayi. Wa jalbil khairat, da kuma jawo alkhairai. Fabadiru ayyuhal muslimun, malam yace ku yi gaugawa ya ku musulmai bil a'malis salihah, ta hanyar ayyukan alkhairi. Wa taqarrabu ila Allah azza wa jalla bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, malam yace ku nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar umurni da alkhairi da hana munanan ayyuka. Bil rifqi wal lin, kuma in za ku yi shi a cikin sauki da sassautawa. Haka ne ko? Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Malai ce muna roƙon Allah ya sanya mu da ku baki daya a cikin waɗanda suke jin shawarwari na alkhairi, sukan ji maganganun alkhairi sai su ɗauki abin da yake mafi alkhairi su yi aiki da shi. Allah ya samu a ciki. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Idad Abu Abdullah Usman Ali. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine karshen risala. Allah ya albarkace ta, kuma Allah ya sa abinda muka karanta a ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma ya albarkace mu akai. Allah ya sa mu gama lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa